ikon Allah ladidin waka na shaida ga fili ga doki ladidi sai ki zayyana mana bishara muke ba gaba ba yannuwa na mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba bishara muke ba gaba ba yannuwa na mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba wani ya ce shi kokin ne wani ya ce katilik ne wani ya ce deeper life ne wani ya ce shi redeem ne wani ya ce shi chatalle wani ya ce shi ekwa ne wani ya ce hiwayen ne wani ya ce shi baptist ne to yaya zamu yi mu yada bishara idan ba mu bar batun gaba ba to yaya zamu yi mu yada bishara idan ba mu bar batun bishara muke ba gaba ba mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba bishara muke ba gaba ba mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba a cikin majami'un mu pastoci suna gaba da juna a cikin majami'un mu dattawa suna gaba da juna a cikin majami'un mu kungiyoyi suna gaba da juna a cikin majami'un mu shugabanni suna gaba da juna a cikin majami'un mu membobi suna gaba da juna to yaya za mu yi mu yada bishara idan ba mu bar batun gaba bishara muke ba gaba ba yannuwa na mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba bishara muke ba gaba ba yannuwa na mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba sai mu bar batun gaba yawwa na mu bar batun dariƙa sai mu bar batun sihiri yawwa na mu bar batun yin gulma sai mu bar batun bambanci yawwa na mu bar batun girman kai sai mu bar batun kishi yawwa na mu bar batun kungiyoyi kafin nan mu yada bishara domin bisharan ta ci gaba to yaya za mu yi mu yada bishara idan ba mu bar batun bishara muke ba gaba ba yannuwa na mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba bishara muke ba gaba ba yannuwa na mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba haka ne ladidi ni ma zan toha baitoci gaba yanzu yayi yawa ko ana kyashin kowa wannan ba ya san wancan wancan ma bai san wancan kai yaya za mu yi na ce yaya za mu yi ne ila Allah mun tuba ka gafarta mana bishara muke ba gaba ba yannuwa na mu yi tunani mu bar batun dariƙa domin bishara ta ci gaba